بسم الله الرحمن الرحيم أولئك الذين اشتروا الحياة الدنيا بالآخرة فلا يخفف عنهم العذاب ولا هم ينصرون. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أولد والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. أولئك الذين اشتروا الحياة الدنيا بالآخرة فلا يخفف عنهم العذاب ولا هم ينصرون. يا رسول الله أولئك وأن يهودا wanda suke warware alkawari bayan an kulla wanda suke saba wa littafinsu masu yin ƙaryan cewa su in sun je lahira ma komi rashin ibadansu komi yadda aka yi ba za a musu azaba ba, kuma masu imani da wani abu na cikin littafinsu su kafircewa wani. ulaika waɗannan mutane istawar hayatar duniya bil akhirah, wato sun ɗauki lahirarsu sun sayo rayuwa ta duniya. fala yakhaffafu anhum al'azabu, inda suke cewa lan tamassana an-naru illa ayyaman ma'dudatan, wuta ba za ta shafe su ba sai ɗan kwanaki ɗan kaɗan ko kaɗan. fala yakhaffafu anhum al'azabu, azaba za musu sosai. fala yakhaffafu anhum, ba za a rage musu ba, ba za a sauwake musu ba. wala hum yunsaruna, ba waɗansu ko wanda za su tsaya su taimake su su ci ai waɗannan jikokin manyan mutane ne, a malamai ne, kar a yi musu azaba, babu wanda zai musu wannan. ولقد آتينا موسى الكتاب وقفينا من بعده بالرسل وآتينا عيسى ابن مريم البينات وأيدناه بروح القدس أفكلما جاءكم رسول بما لا تهوي أنفسكم واستكبرتم ففريقا كذبتم وفريقا تقتلون. أولئك الذين اشتروا الحياة الدنيا بالآخرة فلا يخفف عنهم العذاب ولا هم ينصرون. ولقد آتينا موسى الكتاب وقفينا من بعده بالرسل وآتينا عيسى ابن مريم البينات وأيدناه بروح القدس أفكلما جاءكم رسول بما لا تهوي أنفسكم استكبرتم ففريقا كذبتم وفريقا تقتلون. ولقد حقيقة آتينا موسى الكتاب من بعد موسى التوراة. wato attauran nan ita ce littafi guda ɗaya wanda annabawan bani isra'ila duk gaba ɗaya suke hukunci da shi in ba annabi isa ba. inna anzalna at-taurata fiha hudan wa nur yahkumu biha an-nabiyyuna alladhina aslamu lil ladhina hadu war-rabbaniyuna wal ahbaru yastami'una min kitabillahi wa kanu alayhi shuhada'a. dukkan annabawan bani isra'ila bayan annabi musa to da littafin nan na annabi musa suke aiki har zuwan annabi isa. shi ne ke cewa daga dadina musa kitaba mun ba annabi musa at-taura wa gaffaina min ba'dihi bir rusuli, sannan muka ta bibiyar da manzanni a bayan annabi musa, manzanni bayan manzanni sun arsalna rusulan tafri kullama ja'a ummatan rasul wa kazzabu. amma duk da haka kowane annabi ya zo sai an masa abin da aka yi wa dan uwansa, shine ƙaryatawa din. amma kullama ja'akum rasulun ma la ta'musu istakbartum, haka dai za mu zauna da ku da ni da ku yahudu. kullama ja'akum rasulun, ko yaushe wani annabi na ya zo muku ma la tahri anfusukum, ya zo muku da abin da rayukan ku ba sa so, istakbartum sai ku yi girman kai ku idi. fariqan kazzabtum fariqan taqtulun, wadansu iyakan abin da za su musu su karyata din, wadansu kukan karyata su ne, wadansu ma abin yakan wuta kama sai ku kashe su kamar yadda ku kashe shi aya zakariya da yahaya da irin annabawan da ku kashe. ولقد جاءكم موسى بالبينات وقفنا من بعد بالرسل وآتينا عيسى ابن مريم البينات وأيدناه بروح القدس. sannan shi annabi isa mun ba shi mu'jizozi da yawa waɗanda suke masu ban mamaki, kamar raya matattu kamar
sa ido wanda yake aka haife shi makaho kamar yadda zai cikin suratu Ali Imrana da suratul Ma'ida wa tuhil muti bi iznillah wa tukhrijul muti bi iznillah wa tuhil muti bi iznillah raya matattu da sa ido makafi da sa kunne mutum ya ji da kuma da kutu ya zama mai yaƙu da yin abubuwa iri dai mujizozi na annabi Isa alaihi salam wa kafana min ba'di rusuli wa atina Isa wa Maryam bayyinatu ayyadnahu bi ruhil qudus sannan kuma muka karfafi annabi Isa bi ruhil qudus da Jibrilu yana yawo tare da shi inda yaje Jibrilu yana tare da shi a kullama ja'akum rasulun ma la ta'lamun haka dai ko yaushe wani annabi ya zo muku ma la ta yi anfusukum da abin da ranku ba ta so fariqan kazzabtum sai ku ƙaryata waɗansu wa fariqan tatturuna waɗansu kuma ku kashe su ma gaba ɗaya yahudu wa qalu qulubuna ghulf bal la'anahum Allah bi kufrihim fa qalilan ma yu'minun wa qalu qulubuna ghulf bal la'anahum Allah bi kufrihim fa qalilan ma yu'minun wa qalu yana da cikin maganganun su da suke wa annabawa har annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ce qulubuna ghulfun mu ba mu jin abin da kake faɗa zuciyoyin mu suna kulle ne ba mu jin abin da kake faɗa kamar yadda kafiran annabi sai muke cewa ya shu'aibu ma nafqahu kaseeran mimma taqulu haka su ma suke gaya wa annabi zuciyoyin su a kulle ne kamar yadda kafiran annabi hudu suke ce masa sawa'un alaina aw aktamu takum min alwa'izina haka suke ga annabi ko kai wa'azi ko kar kai wa'azi mu zuciyoyin mu suna kuble ba sa jin abin da kake faɗa bal Allah ya ce balla anahu Allah bi kufrin ai ba kullun zuciyar bane kadai Allah ne ya riga ya la'ance su bi kufrin da kafircin su fa qalilan ma yu'minuna ka samu ba yahudi imani kadan ne kwarai ولما جاءهم كتاب من عند الله مصدق لما معهم وكانوا من قبل يستفتحون على الذين كفروا فلما جاءهم ما عرفوا كفروا به فلعنة الله على الكافرين ولما جاءهم رسول من عند الله مصدق لما معهم وكانوا من قبل يستفتحون على الذين كفروا فلما جاءهم ما عرفوا كفروا به fala'anatullahi ala al-kafirin lokacin da Allah bai aiko annabi Muhammad ba sallallahu alaihi wasallam da yake sun riga sun san annabi Muhammad yana zuwa to in sun je yaki su Yahudawa suna yin yaki ana cin nasara a kansu sai suka yi shawara suka ce ya kamata su kirkiro addu'a wanda za su yi ta wurin yaki su tawassuli da annabin karshen zamani idan sun je wurin yaki suka ce Allahumma inna nas'aluka bi nabiyyika بنبيك آخر الأنبياء su annabi kiyari su wannan kiyari Allah ka kiyaye mu wannan yaki Allah ka ba mu nasara a wannan yaki in sun faɗa ko sai su ci nasara a wurin yaki shine Allah yake cewa walamma ja'a rasulun min indillah musaddiqun lima ma'ahum wannan babban manzo wanda yazo musu daga Allah yayin da yazo musu daga Allah musaddiqun lima ma'ahum wanda ya gaskata abin da yake hannunsu wa kanu alhali ko da sun zama yastaftihuna suna neman nasara wa yastaftuna alladhina kafaru suna neman nasara akan kafirai da shi wannan annabi suna neman nasara wato neman nasara ana ce fatu rabbana fta baina qawmina bil haqqi suna neman nasara Allah ya ba su nasara da wannan darajar wannan annabi da zai zo karshen zamani gashi annabi ya zo falamma ja'ahum ma arafu yayin da mutumin da suka san shi suka san darajar sa tun bai zo ba wanda suka san shi yayin da ya zo kafaru bihi sai suka kafirce masa falanatullahi alal kafirin Allah ce amma dai Allah ya la'anci kafiri mutumin da ka san shi ka riga ka san shi kana neman albarkarsa kana samu tun bai zo ba sannan ya zo har garin ku ya taso daga garin su kaddara ta kawo shi har garin ku har kofar gidanku ko banu quraiza ko kuma ku nadir ko kuma ku banu qainuqa har garin ku sannan ku kafirce masa amma ku Allah ya la'anci kafiri in ji Allah بئس ما اشتروا به أنفسهم أن يكفروا بما أنزل الله بغيا أن ينزل الله من فضله على من يشاء من عباده فباءوا بغضب على غضب وللكافرين عذاب مهين
بئس ما اشتروا به أنفسهم أن يكفروا بما أنزل الله بغيا أن ينزل الله من فضله على من يشاء من عباده فباءوا بغضب على غضب وللكافرين عذاب مهين. abin da zai jawo musu wannan da girman kai ne da hasada da kuma tsoron tserewan abin duniya. wai idan sun bi annabi sallallahu alaihi wasallam al'adan da aka saba na mabiyansu za su rika kawo musu, wai ba za su kawo ba, su ma sun riga sun zama mabiya. kuma cewa hasada shi wannan annabin balarabe ne, alhali wancan annabin wai suna so ya zama ba yahudi, to Allah ne za a nuna masa yadda zai yi. to ga hasada, ga tsoron tserewan abin duniya, ga kuma tsoron kada girma ya faɗi. sai Allah ya ce in dai saboda abin duniya ne suka sai da wannan daraja da Allah ya ba su, bi sa mashtarabu anfusahum, amma abin da suka sai da ransu suka saya wa kansu, wato yayi muni kwarai da bisa da ni'ima. wato kalmomi ne, in abu yayi matukar kyau abin da za a ce ni'ima, in abu yayi matukar muni abin da za a ce bisa. amma ko wannan abu yayi muni kwarai da gaske, bisa abin da suka saya wa kansu, suka sai da shi suka saya wa kansu, bisa yayi muni kwarai da gaske. bisa masu yanzu an yi nazila min fadli ala man yasha min ibadi, wato wai kada Allah ya saukar da abin da ya ga dama wa wanda ya ga dama a cikin bayinsa. Allah dai ya saukar da alqur'ani wa annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya fifita shi da shi, kuma Allah ya ba shi aika, kuma shi ba bahudan bane dai balarabin ne. bisa mashtarabi anfusahum an yunzila Allah min fadli ala man yasha min ibadi, wato Allah ya saukar da abin da ya ga dama shine alqur'ani ala man yasha akan wanda ya ga dama min ibadi shine annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ko sun ki ko sun mutu haka Allah yayi. an yunzila min fadli ala man yasha min ibadi fa ba'u bi ghadabin ala ghadabin. saboda haka ne yahudu suka dauki kayan fishi suka hada da tsohon fishi suka hada. da can ma iyayensu da kakanninsu sun yi abin da Allah ya yi fishi da su, ga su kuma sun zo yanzu sun ƙara. ina ma da sun musulunta, da shi kenan wancan fishi na iyayensu ba zai shafe su ba. wala taziru waziratun wizra ukhra, kuma su za su samu lada iri biyutukum kiflayn min rahmatihi. amma sai suka yi fusatar da Allah, suka koyi sifofin annabi sallallahu alaihi wasallam, suka kafirce masa, suna yi masa bakar magana, to sun ɗauki sabon fishin Allah sun haɗa da tsohon fishin Allah sun koma da shi. wani kafirin azabun muhin, wato azaba mai wulakanci ta tabbata gare su. sai aka kawo ismu zahiri mawjud mumari, walhum azabun muhin za a ce, amma dan a faɗi laifinsu sai aka ce azaba ta tabbata gare su. wani kafirin waɗannan kafirai azaba ta tabbata gare su mai wulakanci. وإذا قيل لهم آمنوا بما أنزل الله قالوا نؤمن بما أنزل علينا ويكفرون بما وراءه وهو الحق مصدقا لما معهم قل فلم تقتلون أنبياء الله من قبل إن كنتم مؤمنين. وإذا قيل لهم آمنوا بما أنزل الله قالوا نؤمن بما أنزل علينا ويكفرون بما وراءه وهو الحق مصدقا لما معهم قل فلم تقتلون أنبياء الله من قبل إن كنتم مؤمنين. وإذا قيل لهم idan abokan maganarsu sun musu magana sun musu nasiha sun ce musu ku malamai ne, ku ya kamata ku san sha'anin Allah, wannan littafi kun riga kun tabbata daga Allah yake, yadda yake jera mana tarihin iyayenku da kakanninku da abubuwan da suka faru shekara dubbai. mutumin nan bai taɓa yin karatu ba, mutumin nan bai taɓa bin wani malami ba, mutumin nan bai zauna garin karatu ba, Makka yake, sannan shekararsa 40 hutu yake faɗin waɗannan abubuwan mamaki. ko kanku ko riga kun san wannan littafi daga Allah yake, to ku imani da wannan littafi da ya zo daga Allah. kalu sai sukan amsa nuni wa unzila alaina, to ai mu muna da shi, ko ne dama ba ku da littafi daga Allah, kuka samu sabon littafi. mu dama muna da littafin mu daga Allah kuma mun yi imani da shi. nuni wa unzila alaina wa yakfuruna ma wara'ahu, wato kenan wannan littafin da ya zo daga bayan littafin su wancan sun kafirce masa kenan. wa yakfuruna ma wara'ahu wa huwa al-haqq musaddiqan lima ma'ahu, tare da kuma shi wannan littafi alqur'ani gaskiya ne wanda ya zo ya gaskata littafin da yake hannunsu.
kun fa lima tattuna biya Allah min qabl in kuntum mu'minin to ya rasulullah ka tambaye su kace in gaskiya ne kun yi imani da littafin Allah at-taura a littafin ne kuka gani ya halatta a kashe annabawa imanin kun ne yace ku kashe annabawa haka mai imani yake kashe annabawa falima don menene tattuna kukan kashe anbiya Allah annabawan Allah in kuntum mu'minin in imanin naku gaskiya ne don menene kuka kashe annabi Zakariya da annabi Yahaya da annabi Sha'aya don me kuke kashe su in imanin naku gaskiya ne ولقد جاءكم موسى بالبينات ثم اتخذتم العجل من بعده وأنتم ظالمون ولقد جاءكم موسى بالبينات ثم اتخذتم العجل من بعده وأنتم ظالمون ولقد جاءكم موسى بالبينات النبي موسى يا ذو مكد هجوجي بيننو مؤجزوزي بيننو ثم اتخذتم العجل من بعده bayan ya halakar da fir'auna wato ya nuna muku ayoyi guda 9 bayan nan ya halakar da fir'auna sai kuka bauta wa maraƙi kuma da shi Allah sun matakatum in badihi wa antum zalimuna kuka cuci kanku to kun yi imani da abin da ke hannunku to yin imani da attauran ne yasa ku bautan maraƙi imani da attauran yana sa mutum ya bauta dan maraƙi kun bauta dan maraƙi sannan kuma kun kashe annabawa sannan kun ce kun yi imani da abin da yake hannunku wanda imani da abin da yake hannunsa baya kafircewa dukkan abin da ya zo daga annabawa su ainihin annabawa duk gaba ke daya idan mutum ya kafircewa daya to ya kafirce musu gaba daya dole ne sai ka yi imani da su gaba ke daya saboda haka ne nan gaba za a kira mu gaba daya a ce mana qulu amanna billahi وما أنزل إلينا وما أنزل إلى إبراهيم وإسماعيل وإسحاق ويعقوب والأسباط وما أوتي موسى عيسى وما أوتي النبيون من ربهم لا نفرق بين أحد منهم ونحن مسلمون ku musulmi ku haɗu gabaki ɗayanku ku ce kun yi imani da Allah da annabi da dukkan annabawa da dukkan mala'iku da dukkan littattafai a wurin lissafin annabawan ku riƙa ambaton sunayen waɗansu ƙulu amanna billahi ma zai ila Ibrahima wa Isma'ila wa Ishaqa wa Yaquba wa lasbaq jikokin annabi Ibrahim kenan ta'yan annabi Yaqubu duk ku ce kun yi imani da su ce mun yi imani da su gaba da to wannan shine sharadin imani kamata ya duk mutumin da yace yana da addini daga Allah to kada ya ware wanda daga cikin annabawa idan mutum ya ce yana yin addinin nasara ne to wajibinsa ne imani da addinin annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam domin bayan annabi Isa ya zo idan mutum ya ce yana imani da addinin annabi Musa ne a taura to dole sai imani da annabi Isa ba za a ware ko guda ɗaya ba shi addini yadda yake a wurin Allah kamar kuɗi ne a wurin gwamnati ana cikin ɓadda kuɗi da su aka yi gidaje da su aka yi aure da su aka sai motoci da su aka yi dukkan abubuwa kazam rana ɗaya sai gwamnati ta ce zan sake wannan kuɗi ga irin kuɗin da zan kawo ga cikinsu ga bayansu ga darajar wannan takarda ga darajar wannan takarda ga darajar wannan takarda kun ga hoton su to shikenan daga ranan kaza ga watan kaza za a canja da waɗannan kuɗi da ke hannun mutane waɗannan za a karɓa idan mutum ya kuskura har ya kai ranan kaza da watan kaza bai canji ba to ya asaran kuɗinsa sau na ne kowane annabi in kai imani da shi in wani annabi ya zo ya same ka dole shi wannan annabi ma sai ka imani da shi in ka yi imani da annabi Ibrahim ne annabi Musa ya zo dole sai ka imani da annabi Musa ka yarda abin da ya faɗi idan annabi Musa shine annabin ka har annabi Isa ya zo dole sai ka imani da annabi Isa idan annabi Isa yana kana addinin sa har annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya zo to dole ne sai ka imani da annabi Muhammad in ba haka ba sai kai asaran kuɗin ka domin wa man yattabi ghayra al-islam dinan falan yuqbala minhu wa fil akhirati min al-khasirin lokacin da aka diba wannan kuɗi in yayi ya ƙare to shikenan in ka je banki ba za a canja maka ba in ka je kasuwa ba za ka ci kasuwa ba amma kuma kuɗi ne ga su kuɗi ne yanzu ka ɗauko nerorin da aka soke aiki da su akwatuna ba inda za ka je su maka amfani ko a banki ko a wurin mutane ko a wurin fulani wajen sayar da dabbobi duk ba za su yi maka amfani ba to haka duk wanda ya ƙi addinin annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam in ya je lahira zai gani zai ga abin da ya din ba zai masa amfani ba domin ya zo ne bayan an kawo sabon kuɗi yace shi ya rike kuɗinsa na farko bai ga laifin wannan kuɗin ba ne ta waye wa gwamnati wanda suke kawo kuɗi to saboda haka ne in dai imani
ba ku yi imani da alqur'ani ba saboda kun yi imani da taura to menene na kashe annabawa annabi Isa ma da kyar Allah ya ɗauke shi ya ɓoye shi kuna neman za ku kashe shi sai da Allah ya ɗauke shi ya ɓoye shi a sama tukuna ku Yahudawa kuma kun bauta ɗan maraƙi bayan annabi Musa ya kawo muku littafi wannan duka imani littafin ne ke kawo wannan ba antum zalikum cikin وأخذنا ميثاقكم ورفعنا فوقكم الطور خذوا ما آتيناكم بقوة واسمعوا قالوا سمعنا وعصينا وأشربوا في قلوبهم العجل بكفرهم قل بئس ما يأمركم به إيمانكم إن كنتم مؤمنين وذكرنا ميثاقكم وذكرنا ميثاقكم ورفعنا فوقكم الطور خذوا ما آتيناكم بقوة واسمعوا سمعنا وعصينا وأشربوا في قلوبهم العجل بكفرهم قل بئس ما يأمركم به إيمانكم إن كنتم مؤمنين wato har yanzu dai wai zakarna misa ku za mu maimaita muku maganar da muka faɗa muku a can baya lokacin da muka yi alkawari da ku wa rafa'na fawqakum tura lokacin da aka kawo littafin don ku yi aiki da shi kuka ce aiki da shi ya yi muku nauyi ba za ku iya ba aka cicciko katon dutse aka ce za a harkar da ku da wannan dutse kuka yi alkawari kuka ce to shi kenan a ɗauke dutse za ku yi imani da wannan littafi za ku yi aiki da shi abin da yake cikin littafin kuwa akwai yin imani da annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa zakarna mithaqa bani isra'ila وبعثنا منهم 12 نقيبا وقال الله اني معكم لئن اقمتم الصلاه واتيتم الزكاه وامنتم برسلي وازرتموهم imani dukkan manzanni na cikin wannan alkawari da kuka yi shi yana daga cikin abin da yasa muka ɗauke dutse bai faɗo kanku ba imani da manzanni da abin da suka zo da shi duka yana cikin wannan alkawari wa zakarna misa'akum wa rafa'na fawqakum tur khudhu ma atainakum bi quwwati muka ce abinda muka ba ku littafin nan ku riƙe shi da ƙarfi ku yi aiki da shi wasu ma'u ku ji abin da ake ba ku umarni ku ji abin da ake ba ku umarni ku bi qalu sami'na wa asaina suka ce mun ji da suka ce sun ji bayan an ɗauke dutse sai suka ce asaina mun ji mun ki a maimakon mu da muke ce sami'na wa adana wa furanaka rabbana wa ilaykal masir suka ce sami'na wa asaina mun ji mun ki qalu sami'na wa asaina بل وذكرنا ورفعنا فوقكم الطور خذوا ما آتيناكم بقوة واسمعوا قالوا سمعنا وعصينا وأشربوا في قلوبهم الإجل بكفرهم wato wannan ɗan maraƙin nan da suka bautawa wanda annabi harun yayi su kafirce masa suka ce lan nabra alai akihina hatta yarje ila musa wallahi ba za mu daina bautan wannan ɗan maraƙi ba sai annabi Musa ya zo da kansa ya ce mana ba shi ne Allah ba to tun daga can aka kwaba soyayyen maraƙin nan a zuciyarsu ya zama kaman an kwaba yadda in mutum ya sha ruwa ko ya sha wani abu yake kwakuwa da dukkan jikinsa gaba daya haka soyayyar dan maraƙin nan ya shiga musu zuciya shi yasa ma can baya da aka ce da suka ce suna neman a gaya musu wane ne ya kisan kai aka ce su yanka saniya don dai a nuna musu saniya abin yankawa ne ba abin bautawa ba ne wa shirbu fi qulubi ila bi kubrin kul bi saboda kafircin nan nasu kul ka ce musu bi ma ya murkum bi imanukum in kuntum mu'minina in dai haka imanin naku da at-taura yake ku kashe annabawa ku ƙaryata annabawa ku bauta dan maraki wannan shine imanin ku bisa ma ya murkum bi imanukum amma abinda imanin naku ya umurce ku da shi bisa yayi muni kwarai da gaske in kuntum mu'mina inda ku mu'mine na gaskiya to ba za ku ƙaryata annabawa ba ba za ku ƙaryata littattafan annabawa ba ba za ku fariqan kazzabtu fariqan taqtulu ku kashe annabawa ba kuma za ku bauta dan maraki ba imanin naku na ƙarya ne tunda ku yi imani da annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da alqur'ani ba ولئن كانت لكم الدار الآخرة عند الله صالحة من دون الناس فتمنوا الموت إن كنتم صادقين ولئن كانت لكم الدار الآخرة عند الله خالصة من دون الناس فتمنوا الموت إن كنتم صادقين kuma da kuke cewa lan yadkhul aljannata illa man kana hudan aw nasara ai aljanna kan kayan ba yahudi ne wato ba wanda zai shiga aljanna in ba yahude ba nasara suka ce ba wanda zai shiga aljanna in ba nasara ba
sannan sai Allah ce to mun ji idan aljanna kayan ku ne ku burin mutuwa mana in gaskiya ne in kuntum sadiqina yanzu mutum yana kauye yana kodago sai yana gaya mutane a ƙauyen yana kodago ce shi dan sarkin Kano ne yana da gidaje shi dan muloniyoyin Kano ne yana da gidaje kuma ga Kano kusa a ce in gaskiya ne ko ma Kano mana in dai gaskiya ne su aljanna kayan su ne to su koma lahira mana su burin mutuwa mana wanda yake aljanna kayansa ne ba shakka ai ba zai zauna a duniyar nan yana shan wahala da bakin ciki ba gagarin la khawfun alaihim wala hum yahzanuna ya zauna garin da zai bakin ciki ta wahalar neman abin da zai ci da inda zai kwana wurin da zai kwana din ma kudin cizo ya bi shi in ya fito waje sauro ya bi shi in ya fito daji ga kuraye ga macizai in ya zauna ba kuraye ba macizai ga talauci ga ciwo ya ba wannan wurin mu ne koma lahira in gaskiya ne kulin kan lakum darul akhirati inda Allah kharisatan in dai gidan lahira aljanna din nan kayan ku ne ku kadai min dunin nasi ba wanda zai samu sai ku fatamanna wannan wata kenan sai ku burin mutuwa in kuntum sadiqina in magana ku gaskiya ce ولن يتمنوه أبدا بما قدمت أيديهم والله عليم بالظالمين ولن يتمنوه أبدا بما قدمت أيديهم والله عليم بالظالمين هر أبدا بيهودي بيقول متوى كل يابي كوا كم متوى إذا يا أتشاوى ما شئت أن شكرا يدهو إن يا أتشاوى ما كو يدهم كي يرحمك الله في كشكرا دهو إن يا أتشاوى شئت أن وندي أتشاوى كشكرا دهو shine yarhamukallahu a wurinsu ba abin da suke ƙi kan mutuwa shi bai hude ba ya san mutuwa walan ya tamanna har abada ba sa gurin mutuwa abadan bima qaddamat aydihim saboda sun san dawar garin sun san abin da suka gabatar ba shi da kyau wallahi shi Allah alimu yana sane bizalimina ina sane da su waɗannan to an bayyana lamirin ne saboda a samu a faɗi zaluncin su wallahi alimu bizalimina Allah alimu bihim kuma a ce bizalimina gashi an sa aya kuma an bayyana sifar su ولتجدنهم أحرص الناس على حياة ومن الذين أشركوا يود أحدهم لو عمروا 1000 سنة وما هو بمزحزحه من العذاب أن يعمر والله بصير بما يعملون ولتجدنهم أحرص الناس على حياة ومن الذين أشركوا يود أحدهم لو يعمر 1000 سنة وما هو بمزحزحه من العذاب أن يعمر والله بصير بما يعملون والله ذاك سامو بيهودي أحرص الناس على حياتي يا في كوا كدين دوغوار رايوار دنيا ومن الذين أشركوا بيهودي har ya fi ma arne son rayuwa a duniya shi arne kan wai shi a wurinsa in ya mutu an gama kenan babu lahira shi arne a wurinsa amma shi baihude ya yarda akwai lahira amma kayansa ne aljanna zai shiga da ya mutu aljanna zai shiga to shi arnen da bai san ma abin da zai faru a lahira ba to baihudin ya fi shi son doguwar rayuwa wa min alladhina ashraku yawaddu ahadun kowane bayahudi yana gurin an a raya shi shekara 1000 law ya'muru 1000 sana da dai ya samu shekara 1000 a duniya abinda bayahudi yake guri kenan wa ma huwa bizazi min azabi an yu'ammar shin in an raya shi shekara 1000 bayan 1000 ina ce zai mutu to shekara 1000 da zai nesantar da shi azabar Allah ne ai ba zai nesantar da shi azabar Allah ba kullun ya mutu azabar tana jiransa wallahu basirun ma ya'malun Allah yana sanye da abin da suke aikatawa yana kallo قل من كان عدوا لجبريل فإنه نزله على قلبك بإذن الله مصدقا لما بين يديه وهدى وبشرى للمؤمنين قل من كان عدوا لجبريل فإنه نزله على قلبك بإذن الله مصدقا لما بين يديه وهدى وبشرى للمؤمنين wannan ayar kuma ta sauka ne har yanzu da kan sha'anin su yahudu din ne wato wani lokaci sai na umar yakan je yana wajen su saboda gangane ya zauna yana ji suna karatun su sai sun gama sai ya ce abin mamaki lalle littafin nan da kuke karantawa yana dacewa da littafin da yake gare mu maganan Allah ina gaskata maganan Allah sai suka tambaye suka ce shin kan ko annabin naku wani mala'ika ne yake kawo masa wahayi to shi kenan magana da sojin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a gaya musu jibrilu ne yake kawo masa wahayi suka ce domin annaba suna da masu kawo musu wahayi a cikin mala'iku annabi Muhammad ko wane ne yake kawo masa wahayi sai aka ce musu jibrilu ne yake kawo musu wahayi sai suka ce jibrilu
wannan mai kawo labarin yaƙi mai kawo labarin ayyuka da Mika'il ne wanda yake an wakkala masa ruwa da tsire-tsire da kayan abinci da mun yi imani da kai amma Jibril aiki banda kawo kayan wahala da